kuma ran da suke yi na shugabanni ulul amri tabbas an fassara shi ga malami ko an fassara shi ga shugabanni amma suna khalf ne tsakanin abubuwan guda biyu mun san hadisin a wannan hadisin da Nawawi ne an ba samu sharifin muslim ko arqam na bakwai cewa addinin nasiha inna liman qala lillahi wa li rabbihi wa li kitabihi wa li a'immati al-muslimin wa a'immati to kaga dinka idan ka kalla kowa da kallon nasihan da yake dauke shi ba yanda ka zo ka dauki nasiha ga Allah madaukakin sarki shine ga manzon shine ga shugabanni shine ga sauran gaban mutane kenan abubuwa ne daban-daban suke hada muna fahimta to kaga nasiha ga shugaba manzo Allah ta dauki nasiha daga nasiha ga malamai shine ga yanda za a yi shi sai suna cewa na jira tsari zai ne yana cewa wai ai nasiha da shugaba malamai su ma shugabanni kuma kun matsa ma malamai amma ba ku matsa na shugabanni ba abin ne suna kawai shi yana tashi nan nan ya kawo shi ba ha idan ka mai ya haramta ku hau mun bari kuma shugaba na sai ku ka aiban tashi a wannan magana na shi ma haramun ne ku hau mun bari kuma wani malami ya rai don haka ne duka biyu ba za mu hau mun bari mai magana ne duka fi shugabanni ne man abada ayan sa halibi sultan fala yuzi ala yana aiki da shi ce shi da malamai da shugabanni to ka ta wannan wannan hada karatu hada tashi da kuma karatun arabiki arabiki magabata sun fara littafi da miki bayanin jami'in malamai kamar yadda muka ji suna da kai ko amma ba su fara littafi da domin jami'in shugabanni kenan su malamai ana musu jami'i a ina a shi shugabanni kuma a boye ake musu nasiha ko da za ka faɗi magana akan shugaba ka faɗa da kai ne shi sai mu ce a mun ji malamai shugabanni ne shugabanni su ba shugabanni to kuma shugabannin da suke al'umara ko wanda suke jagorantar al'umma ta hanyar zartar da hukunci hukunci su waɗannan mun samu hadisi cikin muka ganin wani ahmad cewa min arada an yankaha li sultanin fala yadihi ala ziya kare duk wanda yake so ya yi shugaba nasiha kada ya masa asiri kana fahimta to yanzu shi wannan na malamai wani ne duka a masa asiri ina kawai din alwa da shi ba ba ya kawo nan ga shi manzo Allah ya kama sultan nan arada an saha li sultan fala yadihi ala laysa li zi il laysa li zi il shi li zi ilmi ana masa nasiha asiri kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana hazuru ne garo afatani anta ya mu'adh mana gani dinda cewa mu'adh bin jabal a'lamukum bil halal wal haram mu'adh bin jabal ku kaga a'lamukum malan ne ku ko manzo Allah tabbatar da malami sannan kuma ya zara hashi ga wani sai mutai afatani anta ya mu'adh ga ayartahu bi ummi innaka mu'ti ankar alayhi amama an-nas ankar alayhi amama an-nas to kaga wannan koi bai kamar yadda ake cewa ruwa ne ya kare na dan kada idan ka ce wai yi man shugaba kamar yadda yi man shugaba ni nasiha kan minbari khuruji ne ko wannan khuruji ne sai ka ce daidai ke da yin malamai nasiha ka kawo jawabi na da yawa ko hafiz al-jiji ko zahiri ko ibn al-hayy ko yahya ibn ma'in kawo jawabi na da yawa malam saboda duk su suka tara domin su faɗi aibun aibubbuka an da hayo ma ba ma faɗa kai waɗannan lafazan haka sai za a yi jami bisa ka'idoji da alfaz kuma na jami da ta'adili da abubuwan malam da yawa haka wannan ba shi ba ne rashin karatu ne da yake Allah a'ala jazakum Allah khairan a waɗannan bayanai na malam Isma'il sun isa su wadatar sauran bayanan da malam Isma'il yayi sun wadatar su kuma wadatar domin ga addinin nasiha yanzu yanda ake wa malami nasiha shi ake wa shugaba huququl umara hiya huququl ula huququl umara hiya huququl ulama huququl malamai shine huququl shugabanni kaga wannan wani irin gaurayi ne wannan sanan wai kazo kuma kace to in dai za ku magana kan abin nan kan malamai to ai ku zo ku kai shugabanni to kai ma za ka kai shugabanni zo kai kan malamai ha ba da wannan afanin auna auna ba na ba sai amayar mai shi ma auna masa ba wajin da dai kuna magana kan malamai to ai dole ku yi kai shugabanni su ma ai duk ulul amri to kai ma kana yi kai shugabanni ko
to kai ma dole kai kan malamai ai duk ulul amri yanzu za ta mun bakin dara ai ba ta mun bakin dara ba da haka za a kai biye ne a wuri guda domin abin da kake fada a hujja da dalili ba za ka iya kare abin da ka fada saboda dai ka samu wawaye ne waɗanda za ka iya kwafar su haka za ka iya mutu abin nan kidan da dubi sai mutu alai